Amma barkanku da zuwa wannan channel Mr. Abdul Crypto. Idan farkon zuwan ka ne ka dole ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyo irin waɗannan. Don haka yau za mu kawo muku bidiyon da ake withdraw na Amino token. Mutane da yawa sun yi participating, wasu ba su yi ba. Idan baka yi ba zan iya maka link a ƙasan description nan ka samu ka register da shi saboda kai ma ka fara, don har yanzu ana mining ɗinsa. Ba wani wahala, tafiya kake kawai, coins ɗinka yana ƙaruwa bayan ka yi daily roll. Abu na farko da za ka yi in ka shigo cikin application ɗinka, ka je ka yi Play Store ka yi updating. Kana updating za ka ga kuma ya canza. Nan ƙasa sun sa withdraw, abubuwa da ya canza, kun gane. Abu na biyu da za ka yi sai ka zo nan sama wurin balance ɗinka nan, gashi balance, sai ka zo ka taɓa withdraw, sai ka yi withdraw. Kana withdraw zai kawo ka fuska kamar haka, ya kawo fuska kamar haka. Abin da za ka yi kawai sai ka zo ka taɓa kan max ɗin nan. Kana taɓa kan max, ka taɓa kan max zai kawo ka fuska kamar haka. Ya kawo ka fuska kamar haka kenan bayan ka taɓa max. Bayan ka taɓa max zai kawo ka fuska kamar haka. Amma ni kun ga a cikin 20% da za a bani, kun ga nawa bai kai 100 ba. Don haka bari yi withdraw ba, saboda sai ya kai guda 100 za ka yi withdraw. Kuma kun ga max na sa, amma bari yi ba, sai ya kai guda 100 za ka yi withdraw. To abin da za ka yi sai ka je copy wallet address ɗinka a Trust Wallet ko MetaMask na BNB Smart Chain, sai ka zo ka danna nan wurin ka yi pasting. Kana pasting sai ka zo ƙasan nan gashi an sa withdraw. Kun ga nawa saboda sun ce you cannot withdraw less than 100, ba za ka yi withdraw ƙasa da guda 100 ba. Don haka sai ka duba idan 20% ɗin da suka baka ya kai guda 100, tukunna daga 100 zuwa sama za ka yi withdraw. Don haka kana taɓa wurin withdraw ɗin nan zai kai ka nuna ma successful withdraw, za su ce an tura ma zuwa wallet ɗinka. Don haka ka yi zuwa 'yan wasu lokuta sai ka je ka duba wallet ɗinka, za ka gani successful ka yi receiving wannan Amino token ɗin. Yanda ake yi kenan a yi withdraw na wannan token ɗin. Don haka mun gode sai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.